Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To jama'a ne Siraji Ali Musa kamar yadda kuka sani. To jama'a su nufin masu Fulani wasu abubuwa daban-daban Fulani kuma sun yi zura musu ido suna kallon su. So abinda nake so kun tashi ne. Kun ga abin da kun gaba kuma ba zai zame mana alheri ba. Wallahi wannan abin durar da kuka sake naga kuna ta yawan ma Fulani abubuwa daban-daban a kashe musu dabbobi, a kashe musu wannan, a amshe musu wannan, kuma su sun yi shuru sun kyale shugabanninsu kuma wasu ne kawai ke magana. Amma wallahi abin da nake so ku fahimta shine durar da an ka ce maka yau wanda ya gari gidansa akwai komai da komai kuma ya zama da shi makiyayi ne, to ya waye gari komi nashi an amshe babu komi, kuma ka zama ba mutum guda ba wannan ba ya zama da gidan shi wane ne din shi an nashi an amshe. To wallahi muku Afirka ga gari zama Afirka mata ga gari zama to an ga abubuwan suna faruwa ne ba wai a gari guda ba. Tunda in kuka lura abubuwan suna faruwa daban-daban a wurare daban-daban ba wai wuri. To wallahi gaya muku nake yi daren da aka ce an waye gari wannan abubuwan da ake yin sun wuce misali, ya zama na Fulani ana amshi musu kaya kuma ga ana yawan bata musu suna, ana cewa yan ta'adda ne wa mutu wa ya tashi. Mu kuma mun san ba haka nan bane ba. A cikin Fulani mun yarda akwai yan ta'adda amma a bilu daban-daban. Ku kun ɗauka kawai mutum in yana magana da harshen Fulatanci kawai Fulani. Yanzu kan misali ni da ina magana da Hausa kawai sai ku ce ni ba Haushe ne. Hayya nan ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma ana sha kama yan ta'adda da yawa daga cikin su Hausawa. To ka gani? Amma wallahi nake so in faɗa muku shine wanga abubuwan da ake ne ƙara a bar shi. Su dama kaga Fulani su maya ne. Ba kowane Fulani bane zaka zuwa gidan shi baka tar da kibiya ba, baka tar da mashi ba, baka tar da me take da suna ba, takobi ba, baka tara ta ba kowane Fulani ne ba. Wanga abubuwan sai ka same shi a gidan shi, ko na birni ne ko na ƙauye ne, wa'annan ba ruwa su. Sai inda ma kawai a ƙauye aka haife a birni aka haife shi ya jima kuma a birni, na yarda da wannan. amma inda a ƙauye aka haife shi ya koma birni, to wanga abubuwan ana musu a gidan shi. To wallahi duk da yawa gari dangin shi ba shanu, gidansa ba shanu, ƙauyensu babu shanu, komai da kuma nasu na ƙauyensu ƴan uwansu wane ne ɗinsu duka an amshe. To wallahi ba wanda ya isa ce Afirka ba za ta zama lafiya ba. Wallahi shan ruwa ma sai ya gaga mutum, ga muku nake. Wanga abin da ake mun Fulani sun yi shiru suna kallon ku. Wallahi duk da suka waye gari babu komai a hannunsu, babu. To sai dai ayi kan mai uwa da wa kawai in za ta faru. Gara tun da wuri a samu a kawo ƙarshen wannan abin. A ƙarshen kuma ga masu neman su ɓata wa Fulani suna a ga ƙarshen su, a samu a magance mu. Amma in dai aka ce za a zira mu abin ido to kullum ana tumka ne ana wula dace.